بسم الله الرحمن الرحيم خدبر من wannan makon zamu yi ta ne akan kiyaye al'amura da maslahar al'umma na bai daya godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai wanda a cikin littafin sa mai girma yake cewa wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan wattaqullaha innallaha shadidul iqab ma'ana ya ku mu'minai ku yi taimakekeniya a tsakaninku wajen aikata alheri da wajen dukkan ayyukan biyayya da da'a kada ku kuskura ku yi taimakekeniya wajen aikata sako da ketare iyakokin Allah ku kiyaye uqubar Allah da kamunsa lalle Allah mai tsananin uquba ne ga duk wanda ya saba masa ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lalle shugabanmu annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da aminci da tsira shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi ta farkin su da kyautatawa har yanzu a ranar sakamako bayan haka lalle addinin musulunci ya gina daula ta haƙiƙa ya samar mata da ƙa'idoji ya kuma sanya mata ginshiƙai sannan ya kwadaitar da a kiyaye ta a kuma ba ta kariya hasali ma ya shigar da bata kariya da kiyayewa cikin wajiban da suka wajaba ga daukacin waɗanda suke rayuwa a cikin ta damuwa da ita aiki ne na gaba ɗayan al'umma a duk sanda ƴan ƙasa suka sami fahimta da wayewa game da kima da sanin darajar wannan wajibai na gaba ɗaya da hatsarin da ke tattare da haka to a lokacin ne taimakekeniya da haɗin kai suke karuwa saboda bata kariya abinda hakan yake kaiwa zuwa ga samar da cikakken ƙarfi ga ginin wannan al'umma guda ɗaya a kuma ji cewa tabbas al'umma ce guda ɗaya da take rayuwa a matsayin gangan jiki ɗaya wanda annabin mu sallallahu alaihi wa sallama yayi kira zuwa gare shi inda yake cewa shi mumini a wurin mumini tamkar gini ne ɗaya wanda sashe ke ƙarfafa sashe sai ya haɗa ƴan yatsunsa da inda sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin mu'minai a wajen soyayyar juna da tausayin juna da jinƙan juna tamkar gangan jiki ɗaya ne wanda idan wata gaba ta kamu da cuta sai sauran jikin shi ma ya kamu da rashin barci da kuma raɗaɗi babu shakka kan cewa a ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin kiyaye wajiban da suke akan ɗaukacin al'umma akwai gabatar da maslahar al'umma mai faɗi da amfaninsa yake samun daukacin al'umma akan kebantacciyar maslaha mara fadi da amfaninta ya takaita kawai ga masu ita ana yin hakan ne domin a tsarkake zukatan bil adama daga barin sharrin son kai saboda ita maslaha ta bai daya ta haɗa dukkan abubuwa na zahiri da na ma'ana da za su samar wa rayuwa na al'umma gaba daya su kuma jawo musu alhairai da amfani na gaba daya su kuma tunkuɗe musu sharri da barna ga barinsu su kuma kai zuwa ga baiwa ƙasa kariya da kiyaye kwanciyar hankali da kiyaye iyakokin ƙasa babu shakka samar da jin daɗin al'umma baki ɗaya shi ne abinda fiqhul awlawiyat yake ƙunsa lalle alƙur'ani mai girma ya tabbatar da cewa kiyaye maslahar al'umma ta bai ɗaya da gabatar da ita akan keɓantacciyar maslaha shi ne manhajin ɗaukacin annabawa da manzanni Allah madaukakin sarki bai aiko wani annabi ko manzo ba sai domin ya samar da jin daɗi ga mutanansa ya kuma samar musu da alhairai ba tare da ya jira lada ko kuma amfani na duniya daga gare su ba Allah madaukakin sarki ya faɗi ta bakin annabinsa Nuhu alaihi salam cewa wa ya qaumi la as'alukum alaihi mala in ajri illa ala Allah wa ma ana bitaridil ladina amanu innahum mulaqu rabbihim walakinni arakum qauman tajhalun ma'ana ya ku mutane na bana tambayan ku wani lada akan abin da nake gabatar muku ba kuma babu kuma yanda za a yi in iya kore waɗanda suka yi imani daga Allah imani da Allah daga bari na saboda lalle za su haɗu da ubangijin su kai jama'a ni fa ina ganin ku mutane ne masu wauta haka ma mai girma da ɗaukaka ya faɗi ta bakin annabi Hud alaihi salam cewa ya qaumi la as'alukum alaihi ajra in ajri illa ala alladhi fatarani afala taqilun ma'ana ya ku mutane na
ba na tambayan ku wani lada akan wannan aiki da nake gabatar muku lalle lada na yana wurin wanda ya halicce ni ne shin ashe ba za ku yi tunani akan hakan ba haka ma Allah madaukakin sarki ya fadi ta bakin sayyidina Shu'aib alaihi salam cewa in uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib ma'ana gyara kawai nake so daidai gurgudan yanda zan iya babu wani nasara da zan samu in ba daga Allah madaukakin sarki ba da shi kawai na dogara kuma wurin sa na dosa lalle shari'ar musulunci mai girma ta zo da abubuwa da suka yi daidai da hankali suka kuma dace da shi sai ta kwadaitar da aikata abubuwan da dabi'un su wato dabi'ar su shine samar da maslahar al'umma yan kasa ta bai daya wato da kuma zamuwa yan kasa na bai daya irin su samar da abubuwan da al'umma take matukar bukata da kuma la'akari da fahimtar yanayin da ake ciki ta yanda indan bukatar al'umma a lokacin ita ce a gina asibitoci da samar da magunguna ga talakawa da ba su kulawa ta musamman to hakan sai ya zamo yafi zamowa wajibi idan kuma bukatar al'umma a lokacin ita ce a gina makarantu da cibiyoyin ilimi da gyara su da samar da kayan aiki da bayar da tallafi ga dalibai ilimi to hakan shine zai fi zama wajibi a wannan lokacin idan kuma abinda aka bukata shine a sauƙaƙa wa talakawa hanyar yin aure da biya wa waɗanda ba su da biya wa waɗanda da biya bashi ga waɗanda bashi ya musu kanta da yayi damuwa ga waɗanda suke cikin matsi to hakan sai ya zamo shine yafi zamowa wajibi saboda biya wa mutane bukatun su da tsayawa da tsaya musu wajen samun musu da bukatun su na rayuwa wajibi ne na shari'a kuma haƙƙi ne na zamowa dan ƙasa sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk mutumin da ya kwana a koshe makwabcin sa yana cikin yunwa alhali yana sane to bai imani da ni ba haka ma akwai kiyaye dukiyar al'umma ganin cewa mallaka ce ta daukacin yan ƙasa hurumin da dukiyar al'umma take da shi yafi hurumin da dukiyar ɗaiɗaikun mutane take da shi saboda yawan haƙoƙin da suka rataye da ita da kuma yawan masu mallakar saboda haka ne addinin musulunci yayi gargadi mai tsanani game da lalata ta ko sace ta ko cutar da ita Allah mai girma da daukaka yana cewa wa may yaglul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun ma'ana duk wanda ya boye wani abu na ganima zai kawo shi a ranar alkiyama sannan a baiwa kowane rai sakamakon abin da ya aikata lalle ba za a zalunce su ba dukiyar gwamnati mallaka ce ta daukacin mutane ba mallaka ne na wasu gungun mutane daga cikin su ba masu rike da madafin iko amintattu ne wajen kiyaye ta da kuma tattara ta da isar da ita ga waɗanda suka cancanta san bai halatta wani ya wawuri wani abu daga ciki ba sai wato in ba nasa ba saboda yin hakan ha'inci ne da zalunci da cin dukiyar mutane da barna haka ma addinin musulunci ya bayar da umarnin kiyaye wuraren mallaka na al'umma irin su wuraren ibada da makarantu da asibitoci da lambuna da sauransu ganin cewa mallaka ne na daukacin al'umma amfanin su yana komawa ne zuwa ga kowa da kowa yana kuma addinin musulunci yayi gargadi mai tsanani akan yin musu ta'adi ko tozarta su da lalata su da kowane irin nau'i na lalatawa mai girma da daukaka yana cewa wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha ma'ana kada ku kuskura ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta gudun ma kada wani ya riya cewa ya halatta ya amfana da dukiyar al'umma ta hanyar da yake so irin yadda ya ga dama yana mai da'awar cewa ai namu ne da mu duka wannan fahimta ce ta kuskure abinda ya wajaba shine kiyaye daukacin kayan al'umma da ba su kariya da kuma kokarin bunƙasa su da samar musu da ci gaba saboda ba mallaki ne na wani banda sauran mutane ba ba kuma na wasu jama'a ne a wani zamani ba hasali ma mallaki ne na baki daya da ma al'umman da za su zo a bayan mu haka ma akwai kiyaye hanya da tsare haƙoƙin hanya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce a hirdinku da zama akan hanyoyi sai suka ce ya manzon Allah wuraren zaman mu ne da muke hira da juna a ciki
sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace to idan kun dage sai kun zauna a majalisan to ku yi baiwa hanyoyin haƙinta sai suka ce menene haƙoƙin nata sai yace runtsa idanuwa da rashin cutar da mutane da mayar da sallama da kuma bayar da umarni da aikata alhairai da hana munana ayyuka haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace shi imani ya kasu kashi 70 ko 60 ne mafi girman kasan shine fadin la ilaha illallah mafi kankantarsa kuwa shine kawar da abubuwa masu cutarwa daga barin hanya lalle kunya ma kaso ne daga cikin imani haka ma gabatar da hidimar bautar ƙasa da yake cikin muhimman wajibai da mutum zai gabatar wa addininsa da ƙasarsa dalili ne da yake nuna kishin ƙasa da gaskiyar dangantaka da ita yana kuma nuna soyayyar da yake yi mata daraja da kimar ƙasa da mutunci daraja da kimar ƙasa da mutunci a wurin musulmi ba su ƙasa da kima da darajar ransa da addininsa da dukiyarsa ko abubuwan da yake mallaka kuma hakan yana dasa ma'anonin mazakuta da jarumtaka da mutunci da kyawawan ɗabi'u da addininmu na musulunci ya zo da su sallallahu alaihi wa sallama yana cewa idanuwa guda biyu kam wuta ba za su taba ta shafan su ba na farko idan da yayi kuka saboda tsoron Allah da idan yayi kwana gadi saboda Allah haka ma a cikin maslahohi na bai ɗaya da ya zama wajibi a kula da su domin kiyaye al'amuran da suka shafi daukacin al'umma akwai kiyaye yarjeniyoyi da suke tsakanin daula da wata ƙasa da wasu ƙasashe ko da wasu ƙungiyoyi da gamayyar ƙasashen waje lallai dole ne duk wani mataki na fiqhu ko na bayar da fatawa ko na tunani ko na da'awa su zamo ayyuka ne na gwamnatance da shugaban al'umma ko kuma wanda yake wakiltarsa zai gabatar dole ne waɗanda za su yi magana a kai irin waɗannan al'amura su yi la'akari da dukkan abubuwan da suka shafi zamantakewa da na ƙasa da ma na waɗanda suka shafi ƙasa da ƙasa da waɗanda suke da jibi da abin da za su yi magana a kansa gudun kada a fitar da wasu ra'ayoyi da fatawa ta gaggawa kuma ta mutum ɗaya cikin abubuwan da suka shafi al'umma da za su ci karo da abin da yake a ƙasa ko su ci karo da dokokin ƙasa da ƙasa da yarjeniyoyin ƙasa da ƙasa lallai Allah madaukakin sarki ya umarce mu da cika alƙawari a inda yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu awfu bil uqud ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani ku cika alƙawarran da kuka ƙulla wannan aya ta game komai da komai ta hada duk yarjeniyoyi da alƙawarran da mutum zai dauka wa waninsa annabi musallallahu alaihi wa sallama yana cewa musulmai suna nan akan sharuɗan su sai dai idan sharaɗin ya haramta halal ko kuma ya halatta haram ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya umarci Abu Basir da ya koma bayan sulhun Hudaybiya daidai da yarjejeniyar da take tsakaninsa sallallahu alaihi wa sallama da Quraishawa duk wanda cewa akwai yuwar wannan sahabi ya fuskanci cutarwa yayi hakan ne saboda kiyaye alƙawarin da yake tsakaninsa da Quraishawa wannan a wani bangare kiyaye alƙawarin da aka dauka ne a wani bangaren kuma rinjayar da maslahar al'umma ne akan maslahar ɗaiɗaiku lallai yin magana akan abubuwan da suka shafi al'umma ba tare da ilimi da fahimta ba yana da mummunan tasiri da yake yi wa daula domin yakan sanya tsaron ƙasa cikin garari kwanciyar hankalin al'umma kuma ya shiga cikin rudani ƙasar kuma ta zama abin izgilanci ga sauran mutane sai a yi ta samun rudani waɗanda ba su da masaniya akan abubuwa su ma su tsoma bakunansu akan al'amuran da ba su sani ba menene ya kai yawan masu yawan yaɗa ƙarairayi da suke ɓarna a bayan ƙasa ba kuma sa yin gyara a komai a cikinta a wannan lokacin lallai Allah madaukakin sarki ya umarce mu da mu mayar da komai zuwa ga masu shi a inda mai girma da ɗaukaka yake cewa wa idza ja'ahum amrun min al-amn aw al-khawf aza'u bih wa law rudduhu ila ar-rasul wa ila uli al-amr minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhum wa law la fadlu llahi 'alaykum wa rahmatuhu lattaba'tum ash-shaytana illa qalila ma'ana
idan waɗannan munafikai suka ga wani abu na tsoro ko na tsaro da yake da jibi da ƙarfin musulmai ko raunin su sai su yi ta yayata shi da nufin rudar da musulmai ko jefa tsoro da razani a cikin zukatan su ko saboda su isar da labarin su zuwa ga makiyan su da a ce waɗannan munafikai sun mayar da dukkan wani al'amari na tsaro da tsoro zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shugabanni da manya-manyan sahabbai da dakarun yaƙi su kuma su nemi sanin hakikarin al'amarin ta wurin su da waɗannan da suka yi kokarin neman labaran da yada su sun san gaskiyan irin wani sun san gaskiya aurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shugabanni lallai ba domin falalar Allah da ya yi muku na tabbatar da zukatanku a kan imani da daƙile fitina da kuma rahamarsa na damƙa muku dukkan dalilan da za su sanya ku sami nasara ba da mafi yawanku sun faɗa cikin tarkon shaidan babu waɗanda za su tsira daga halakawarsa sai mutane kaɗan daga cikinku wannan kenan ina nema wa kaina da ku gafara daga Allah maɗaukakin sarki godiya ta tabbata ga Allah ubangijin talikai ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai ba shi da abokin tarayya ina shaida cewa lallai shugaban mu annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzansa ya Allah kai masa salati da aminci da albarka shi da alayansa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako ya ƴan uwana musulmai lallai ma'anar maslahar al'umma ta zarce duk wani abu da mutum a shi kadai yake muhimmantawa zuwa abubuwan da daukacin mutane suke muhimmantawa saboda haka ne al'amarin da ya shafi ta ba wai na kowa da kowa bane malamai masana da suka fahimci kima da darajar abin da aka daura musu na ayyuka da suke jibi da tsaro na ƙasa da kuma rayuwar mutane da maslahohinsu da arzikin ƙasashe da yanayin da take ciki a yankin da take da ma matsayinta a duniya da al'amuranta na siyasa da na zamantakewa da na tsaro da na ilimi da sauransu da malamai lallai mujtahidai masu ijtihadi su ne masana masu hangen nesa waɗanda idan suka yi ijtihadi a fagen iliminsu suka kuma yi kuskure suna da lada ɗaya idan kuma suka yi daidai suna da lada biyu ma'anar haka ta gicciye kuma yana nufin cewa idan wanda ba malami ba ya yi ijtihadi a fagen da bai da masaniya a kansa to idan ya dace ma yana da zunubi ɗaya sakamakon kutsawa wajen yin magana a kan abinda bai sani ba idan kuma ya yi kuskure a ijtihadin nasa to yana da zunubi biyu ɗaya na kuskuren da ya tafka ɗayan kuma na kumajin aukawa cikin abin da ya san ba shi da masaniya a kansa wannan abu ya faru ne saboda irin yadda addinin musulunci yake rajin wajen girmama malamai Allah maɗaukakin sarki yana cewa fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamu ma'ana ku tambayi malamai masana idan dai har ku ba ku sani ba malamai masana su ne masana fannonin ilimi kowa a fagensa daidai da buƙatar da ake yi masa saboda haka ne aka hana yin gaggawar bayar da fatawa ba tare da ilimi ba ko wani dalili na shari'a Allah maɗaukakin sarki yana cewa faman azlamu mimman iftara ala llahi kadhiban liyudilla an-nasa bighairi ilm inna allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin ma'ana wane azzalimi ne yake wanda yake kirkirawa Allah ƙarya ba tare da ilimi ba zalunci kawai saboda ya batar da mutane lallai Allah baya shiryantar da mutanen da suka zamo azzalumai haka ma Allah maɗaukakin sarki yana cewa ولا تقولوا لما تصف ألسنتكم الكذب هذا حلال وهذا حرام لتفتروا على الله الكذب إن الذين يفترون على الله الكذب لا يفلحون متاع قليل ولهم عذاب عليم معنى kada ku kuskura ku fadawa abubuwan da bakunan ku suka ga dama ta hanyar ƙarya cewa wannan halal ne wannan kuma haramun ne kawai saboda ku kirkirawa Allah ƙarya lallai waɗanda suke kirkirawa Allah ƙarya ba za su taɓa samun babban rabo ba dan jin daɗi ne dan ƙanƙani za su yi a rayuwar duniya
su kuma koma zuwa ga azaba mai radadi a ranar lahira. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa duk mutumin da aka bashi fatawa ba tare da ilimi ba to zunubin sa yana kan wanda ya bashi fatawan. Shi ya sanya manyan sahabbai da tabi'ai Allah ya ƙara yarda da su suke gujewa bayar da fatawa saboda sun san hatsarin da yake tattare da yin hakan. Ga sayyidina Abubakar Allah ya ƙara yarda da shi yana cewa wace sama ce za ta yi mini inuwa kuma wace ƙasa ce za ta ɗauke ni idan na yi magana a kan littafin Allah ba tare da ilimi ba. Lokacin da aka tambayi Imamu Sha'abi Allah ya ƙara yarda da shi game da wata matsala sai ya ce ban sani ba. Sai abokansa suka ce masa lallai kan mun ji maka kunya. Sai ya ce amma dai mala'iku ba su ji kunya ba lokacin da suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ma'ana ba mu da ilimi sai abin da ka sanar da mu. Abdurrahman ibn Abu Layla Allah ya ƙara yarda da shi ya ce na riski al-ansar cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama har su 120. Akan tambayi ɗaya daga cikinsu akan wata mas'ala ya miƙa zuwa ga wani shi ma ya miƙa zuwa ga waninsa har ta gama zagayawa ta dawowa na farkon. Kiyaye al'amuran da suka shafi ɗaukacin al'umma alhaki ne da yake akan kowa da kowa, kowa a matsayin da yake da kuma irin damar da yake da ita. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa dukan kuma su kula ne kuma kowa za a tambaye shi akan abin da aka ɗaura masa nauyin kulawa da shi. Shugaba mai kulawa ne za kuma a tambaye shi akan waɗanda yake shugabanta. Namiji ma mai kulawa ne a cikin iyalinsa za a tambaye shi akan abin da aka ɗaura masa nauyin kulawa da shi. Mace ma mai kulawa ne a cikin gidan mijinta za a tambaye ta akan nauyin da aka ɗaura mata na kulawa. Hadimi ma mai kulawa ne a dukiyar ubangidansa za kuma a tambaye shi akan nauyin da aka ɗaura masa na alhakin kulawa da shi. Dukkan kuma su kulawa ne za a tambaye kowa da kowa akan abin da aka ɗaura masa na nauyin alhakin kulawa da shi. Mutane masu yawa ba sa muhimmanta abubuwan da suke faɗi ko suke rubutawa ko abubuwan da suke aikatawa na yaɗa rubuce-rubucen wasu a shafukan sadarwa na sada zumuncen zamani. Tamayu wasu su kalli hakan a matsayin wani abu na raha da barkwanci. Ba su fahimci cewa ƙirƙirar jita-jita da yaɗa ta a tsakanin mutane hanya ce daga cikin hanyoyin da mabarnata suke amfani da ita wajen yaƙi da masu gaskiya ba. Abin da yake kaiwa zuwa ga al'ummar da take tamkar jiki ɗaya ta koma tana shakka da juna, wasu ma suna cutar da wasu. Saboda haka ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake cewa lallai ƙarya ta kai ƙarya a ce mutum yana bayar da labarin duk abin da ya ji. Idan dai har yin magana akan abin da duk mutum ya ji nau'i ne daga cikin nau'o'in ƙarya da ake yi wa mutum azaba mai tsanani a ranar lahira, to yaya kuma muke zato abin zai kasance ga wanda yake bayar da labarin abin da bai gani da idonsa ba bai kuma ji da kunnuwansa ba, hasali ma ba shi da masaniya akan hakan, ƙarya ce kawai da ƙage. Lallai akwai kalmomi masu yawa da suke kara da duniya da za su zamo dalilai na yi wa masu su azaba a ranar alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa lallai bawa zai iya yi furta kalma ne na nemar yardan Allah maɗaukakin sarki da kuma bai maida mu hankali zuwa gare ta ba, hakan kuma ya zamo dalili na samun ɗaukaka da darajarsa a gurin Allah. Haka ma bawa zai iya furta wata kalma da za ta jawo masa fushin Allah ba kuma tare da ya mayar da hankali zuwa gare ta ba, hakan kuma ya zamo sanadiyar aukawarsa cikin jahannama. Lallai wannan yana buƙatar yin taka tsantsan da bi a hankali da rashin kutsawa cikin abubuwan da ba mu da masaniya a kai ko bayar da fatawa ba tare da ilimi ba. Lallai Allah maɗaukakin sarki ya ba mu umarni na tabbatar da labari ta hanyar bincike da rashin biye wa maɓarnata akan abubuwan da suke yaɗawa. Dole ne mu binciki duk wani labari da ya zo mana. Allah maɗaukakin sarki yana cewa ya ayyuhallazina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ma'ana ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah
idan wani fasiki ya ketare iyakar shari'a ya zo maku da kowane irin labari to ku bincika ku tabbatar da gaskiyar sa saboda kada ku cutar da wasu mutane da ba ku san haƙiƙanin su ba hakan sai ya zamo ya sanya kun yi nadama akan abin da kuka aikata kuna cewa ina ma ba mu aikata hakan ba a lokacin da bayani ya bayyana cewa ba su da wani laifi haka ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce yin abu cikin taka tsantsan abu ne daga Allah gaggawa kuma daga shedan ne a wani wurin kuma sallallahu alaihi wasallama yana cewa yin taka tsantsan a cikin komai banda aikin lahira lalle muna matukar buƙatar samar da wayewa da fahimta game da al'amuran da suka shafi daukacin al'umma da rinjayar da maslahar al'umma da kuma riski cewa irin girman hatsari na gadan zaren da ake shirya mana ake kuma son mu rufta ciki kamar yanda ya faru da wasunmu ya kamata mu wa'astu da wasunmu kada mu kuskura mu baiwa makiya addinin mu da kasar mu kowace irin dama mu tsaya akan gaskiya tsintsiya madaurin ki daya gudun kada mu rufta cikin makirci da ake kulla mana mu yada yarda da juna a tsakanin mu mu kuma yi taimakekeniya akan kowane alheri da amfaninsa zai shafi dukkan al'umma baki daya ya Allah ubangiji muna roƙonka da ka datar da mu zuwa ga sauke wajiban da ka daura mana game da ƙasashenmu ka kiyaye mana al'amuranmu ka kuma wato da al'umma da ka kiyaye mana al'amuranmu da al'ummanmu ka kuma kiyaye mana shugabanninmu da sojojinmu da 'yan sandanmu ka sanya ƙasashenmu cikin kariyarka da amincinka ka yalwata arziki da jin daɗinsu da ma sauran ƙasashen duniya baki ɗaya kai salati da aminci ga shugabanmu annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa da duk waɗanda suka bi shi da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako wassalamu alaikum wa rahmatullah